waɗanda shari'a ta yi musu sauƙi su sha azumi malamai sun kasa su kusan 12. na farko akwai mace mai jinin al'ada, dole ta sha azumi in ta samu tsarki sai ta rama, za ta iya ramawa a jere ko a rarrabe ko a kusa ko a nesa. Sannan mace mai jinin haihuwa lokacin da jinin yake zuba ita ma za ta sha azumi sai ta zo ta rama daga baya ko a jere ko a rarrabe ko a kusa da Ramadan ko a nesa da Ramadan. Na uku shine matafi wanda yake cikin halin tafiya, ya samu ya azuminsa in ya ga ba zai sha wahala ba, kuma ya samu ya sha azumin in ya so daga baya sai rama. Sannan na hudu mara lafiya wanda ba shi da lafiya ya san cewa in ya azumi zai jigata ko zai wahala ko rashin lafiyan zai karu ko zai ka jinkirin warkewa, wannan shi ma ya samu ya sha azumi daga baya in ya warke sai ya rama. Na biyar da na shida shine mai shayarwa da mai ciki. Idan mace tana da ciki kuma cikin zai sha wahala in ta yi azumi, ko tana shayarwa za ta sha wahala a lokacin shayarwar, waɗannan biyun su ma an ba su dama su sha azumi daga baya ko su rama ko su ciyar. Sannan kuma akwai na 8 da na 9 shine tsoho da kuma tsohuwa, waɗannan su ma in tsufa ya kai mutum ba zai iya azumi ba, zai iya shan azumin daga baya sai ya ciyar tunda tsufa ne. Sannan akwai mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa, wanda shi ba zai iya ɗaukan lokaci bai ci abinci ba, wancan ko ba zai iya ɗaukan lokaci bai sha ruwa ba, kuma an tabbatar idan suka yi azumi za su jigata, da waɗannan su ma sai su dinga ciyarwa a bakacin azumin. Sannan akwai yaro, akwai kuma mahaukaci. Su waɗannan dama yaro ba azumi a kansa, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauki alƙalamin shari'a akan mutum 3, mai bacci sai ya farka, yaro sai ya balaga, mahaukaci sai ya warke, da haka su ma suna ciki. Sannan akwai na 12 shine mai farfadiya, wanda yake da larurar da zai faɗi awanni bai farfado ba, shi ma in ya samu wannan larura a ranar da yake azumi, to wannan azumin ya karye sai ya ci abinci. Wasu malamai sun ce ya rama don ya yi kama da mara lafiya, wasu sun ce kuma kai ya rama saboda ya yi kama da mahaukaci. Waɗannan su ne wato mutum 12 da aka yi musu uzuri su sha azumi daga baya sa rama.